An yi bikin karrama jarumai. Fitacciyar jaruman nan mata masana'antar Kano mazauniyar ƙasar Indiya ta bayyana a wajen bikin. Kamar yadda ta saba, ta je bikin da wata sabuwar shiga, wato style a turanci. Idan mai kallo bai manta ba, shekarun da suka gabata Rahama Sadau ta irin wannan shigar, abin da ya tayar da hazo. Yanzu ma an kuma, don hotunan da suka yaɗu na wajen bikin, an gano Rahama ba ko ɗan mayafi bare hijab. Da yawa ana ganin Rahama Sadau mai koyi da jarumar ƙasar Indiya nan Priyanka Chopra. Zargin da ita da kanta Rahama ta sha tabbatar da shi. Za a iya cewa yankin Arewa, yankin da jarumar ta fito, sun saba da shigar Rahama ko kuma sun sallama ta. Jama'a sun yi irin abin nan na anya ku shi kyakkyauta. Tun bayan fitar hotunan aka yi shiru ba tare da ƙorafe-ƙorafe ba kamar baya. Idan za a iya tunawa, har korarta an shayi a masana'antar fina-finai, wanda akwai lokacin da Rahamar ce ta fito da kanta ta ba wa mutane haƙuri bayan da irin shigarta ta janyo wani babban ƙalubale ga rayuwar al'umma baki ɗaya. Duk da kira-kiran da ake yawan yi ga Rahama Sadau ko a social media idan ta yi wallafa ga masu mata comment. Zargin da Rahama Sadau amma ji kake shiru malam ya ci shirwa. Fatan mu shine Allah ya sa Rahama ta ɗauki shawarar da mutane suke bata.